Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Wato da kwata-kwata ban yi niyyar tsoma baki ba akan wannan abu da ke faruwa a masana'antar mu ta kannywood. A zahirin gaskiya shawara nake so in bayar. Wannan abu faruwa ya riga ya faru. Kuma wannan mata duk wanda ya san sana'a ta industry ya san yadda take. Kuma ya san yadda ake fara. Ko ba haka ba? Wato muna so mutane su fahimci cewa ita industry din nan ɗaukakai da ake samu ita ke kawo kuɗin, ba wai aikin da ake yi ba a cikin masana'antar. Domin idan aka duba da ake kallon jarumai mata su suka fi kuɗi, so yanayin talloli ne. Kowace za ku ga wadda ta ɗaukaka ta zama celebrities tana da kasuwanci da take personally, sannan tana da talloli da take yi ma kamfaninnika da sauran al'umma. Ta wannan hanya ne ake samun kuɗi. So ita wannan mata kalamin da ta yi idan kuka duba yanayin tsufa nata, kuma ɗan jarida kan iya zurma mutum ya faɗi abin da ba ma shi ba, ko ba haka ba. So saboda haka muna iya yi mata uzuri ta wannan ɓangaren. So amma gaskiya akwai matsaloli da suke faruwa a cikin wannan masana'anta tamu. Dukkan jarumi da yake tsoho ko sabo wanda yake a cikin wannan masana'anta, tunda masana'anta ce wadda take da dubban al'umma kuma Allah ya albarkace ta da arziki, to yana da kyau mu rika kyautata wa mutanen da suke na ƙasa da mu. Wato ba sai mutum ya taso matsala ta ce shi ta gama cinye shi ba, ya gama yaya ta sannan a taimake shi. Duk wanda yake buƙatar taimako tunda akai halin nan a rika taimakon shi. Kuma ƙananan jaruman nan su ne suke wahala a cikin wannan masana'anta tamu. Suke wahala. Kai jarumi dole sai da su, duk iya ɗaukaka ka dole sai da su, domin su ne suke tallafawa kai kanka ɗaukaka ta ka ta samu. So ina so in yi kira a gare mu, mu especially manya-manyan jaruman kannywood, tun daga su Nuhu, su Rara, su shi Bashir mai shadda, da su Adam A Zango, su Baban Cinedu, da duk wasu manyan jarumai da afakallahu shugaban. Ya kamata mu rika duba, mu rika tausayi, muna taimakon su. A rika taimakon su, ana mutunta su, ana darata su ta hanyar taimaka musu su ma yadda za su je su rayuwa. Domin mutanen nan suna da iyalai su ma, suna da abubuwa da za su. Tunda gaba ɗaya kaso su tara ji akan wannan masana'anta suke yi, ta hanyar kaɗai ne za a iya taimakon su su ma su taimaki iyalansu. Suna da 'ya'ya wanda karatu za su, suna da 'ya'ya kila aurar da su za su, suna da dangi wanda su ma so suke su taimake su. So da wannan nake yin kira a gare mu da gaskiya a tsaya tsayin daka a rika duba. Ya kamata a yi wata gidauniya a cikin wannan masana'anta tamu, wadda ita wannan gidauniya za a yi ta specifically domin duba marasa ƙarfi a cikin wannan masana'anta tamu. Domin idan ba mu haka ba, so irin wannan al'amarin zai ci gaba da faruwa, kuma faruwar wannan abin zai sa mutane na iya la'antar masana'anta ma ta taroce. Domin duk inda kake baka taimako, baka darata al'umma, to ba za ka yi lastin ba. Wassalamu, huta lafiya. Daga naku Bashir Isa Sulai, sabon jarumi.